mai tsintsiya fati mai tsintsiya duka yan kasar mu mun taru guri daya matan kadi ya tantance rariya kafin a zo a huda ai zamiya ku bar mu mambulayin mai gaskiya ita kau da bara sirri na ta zilliya ku tattaho aikin gayya na zo da batun na karɓi katin zaɓe na zo don koya shi ne babban mazo zan so da kamar shi in girgizo dure minu wane tare da dandazo a cikin batu na wakar mai tsintsiya mata gani na kawo dokin gaskiya tafiyar da babu son kai ba wariya taken ta gaskiya ba a murdiya a daɗe zama ciki sai mai duniya a yiri mata yiri yan jam'iyya ku taso ku yi min kari dauda ka hutu ya san sharrin biri matsalar jikin kuna ma shi ne kari duk damunar da ta kyau ba a fari mai sanya garkuwa da kare hari kamar amshar cikin wakar jam'iyya babu kudin nama ni na kusa yan rogo ayi batun gebe tana tuna dan zango kalma aji gauro ne ai ya fi shiga shago da ku kaji wuyan ne an zana da je togo kayana na da yawa ku kira mana yan kago abc ta girmama kamfani uban shago ku zo muka ce mongo da turai suka ce mongo ko me ma ka haɗi mu kai mata ka san haka mun san haka jam'iyyar mu ta zama a ruhin duka saba na so ƙara da kawo duka rabbana ka kare mu da kambun baka dai kamilu ne haka sai na haka ya gadi ne haka kun san duka apc alo alo ku tafa wa APC masu kasa masu lasisi samu yi ko babu ko sisi bai ku da fanka mu sha AC in ka gari na lido akwai Messi sai baba mu tafa wa ban fasi mun kama wakar kasi AC a ku tafa wa APC baba na Junaidu ne kuma amshi inna daga burki akwai bashi an bar mu da ribar kare aushi amman dangana mun gamsu da kishi fatin mu ne dai yankin mu ne dai kuma aikin mu ne dai wadanda ke zaban kasa su ne anti APC gode apc ce dai ke ce ra'ayin kasa da kowa ke nema inganci yayi na ce apc ce dai inganci yayi fati ra'ayin kasa da kowa ke nema